ƙarasawa kenan. Yawa sannu. Yawwa. An dawo ne? Wallahi kuwa an dawo. Da aikin gida. An yi alon wallahi. Lallari. Na'am. Sani da zuwa fa. Yawwa sannu. Allah kiran ka je gona. Na ji an ce gyare ya shiga gonaki ka je idan ya shiga gonan nan a zo a ɗauki magani a je a sanya mashi. To shi kenan. Dama gona zan je yanzu. Na ɗinko da shi zan je in yi shi. Zan je daga can sai in shuka gona ta. Kawo ma da Allah ya ma albarka. Yawwa, ke Hamida, wasu ki je su so ki ɗibi masara, ki je can ki kai sirfi can gidan Malam Mudi, ki maza dan Allah ki sai da wuri. Kai kuma kai maza ka je ka dawo can inda na aike ka. To shi kenan. Allah ya maka albarka. To ina na tafi. Martabar in tashi na ga an kira sallah in dan shiga masallaci ni ma. To shi kenan, a dawo lafiya.
malam ya ake ne na zo wucewa na ji sai balbali kake haka me ke faruwa ne? Ranka ya tiran nan aka zo muka latsa da cikin gonan nan muka wuce. Mun zo gewaya muka zo muka tada su a gonai. To yau ma kaga da suka cinye mana gona. Kuma wallahi da za a yau sai dai a yi mun je wajen mai garin ko kuma duk abin da zai faru sai dai ya faru. Wallahi kai hakuri mana. Kai hakuri. Ka bi abin nan a hankali mana. Ai ba haka ake ba. Ba wani hakuri. Kuma dan ajin da ku. Kun san yadda aka yi an sai da mana gurin nan amma ku duba ku yadda kuke barin fulani ran har zuwa muka gaya mu ka bi abin nan a hankali tunda akwai mai gari a kusa yanzu ka bari abin a hankali in aka je wajen su za su yanke hukunci duk abin da ya faru menene amfanin shugabanni da ake sawa a gari to ni dai yanzu zan je in gaya baba zan je in gaya mishi abin da nazo na gani a gona alaba shi idan ya zo ya ganin duk matakin da dauka shi kenan idan magun mai garin ya kai shi kenan shawarar da zan baka ka bi abin nan a hankali ka gane ka bi abin nan a hankali ka dirtse su a ciki ne na zo na tada su ina zuwa wurin sun ganni kawai suka sauri suka kore shanan suka fita daga cikin gonai kuma ai ga na kai ma ka gani duk gasa musu nan cikin gonai dubu sun cinye nan waje ai zai iya yiwa ko wasu sun zo sun yi bannan sun wuce sun te su kila ma wucewa kawai suka zo yi he Allah ya sa kan riske su a daidai ko? A ga su nan. Ai abin nan a rika bi a hankali. Ga su nan ba dai ina tsoron su da sandunan su ba. Ai duk ga su nan ba dai ina tsoron su. Yasa na ce ma ka ba. Ina baba yake? Lahiya. Na je gona da baba ya aike ni in je in gano. Na je na gano na tada da hilani dai sun shiga gona. Sun sake shiga wallahi duk sun kuma kare mana ba. To ai yana can majalisa yanzu na san yamma ce ka je ka sami za a same shi. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Sani da zuwa. Yawwa. Ina wuni. Lafiya lau. An wuni lafiya. Lafiya lau. Sannu. Yawwa, me gidan na nan ne? A'a baya nan. Oke baya nan? To dama na taho daga nan ne zan wuce sai na ga yara 'yan wajenku da ɗan sarkin noma a gona suna ta rigima. Ko wannan yarinya ki tura a je a gaya mai. A je a san yadda za a yi a ɗau mataki kada a zo a yi abin da ba shi kenan ba. To shi kenan. Mun gode Allah saka da alkhairi bari yanzu a aika. Yawwa to dan Allah a aika a gaya mai kada a zo a yi abin da ba Rabi akalla na samu buhu ya kai 480. 400 wallahi dan wani abu wallahi kuwa kai dan bana kau dan bana ina sa ran akalla noma na ya kai buhu 550. A gaskiya zai hau kai. To ai ko shinkafa ina sa ran ai na kuna kokari sosai fa mai gari kuna kokari sosai kuna kokari wallahi kuna kokari wallahi ai na je da malam Mudi ya ga gurin ko a guri fa alhamdulillah to kaga akalla shinkafa ne ya banya ta fara girma haka to wannan shinkafa in Allah ya sa komai yake sai na iba buhu 250 gabashi ko mana gabashin can to sannan kuma can bayan gari bakin labi inda dan gurin nan karanci masara ta na iba 250 a ɗiba za a yi wallahi ɗiba za a yi shi fa noma riba ne riba ne a yi sani shi yasa ɗan ladi yayi
yaron nan yana jin magana ta a noma. Ko da yaushe nomau ne shi ma, ai shi ya gaje ka. Ai ban san ai yaron nan naga barewa ba ta gudu dan ta ya rarrafe. Wallahi yaro ne na kirki. A yaron nan naka ai na yaba da halin yaron nan. Yasa in bane ta na yaba da shi sosai. In dai ta turo aure bane sai ne mashi. Ai shi ma nomau ne yaron. Baba ina wunin ku? Lafiya lau dan lafiya. Kai wai ba kai ne na ce ma dan lari ba ta ma ne ka je gona ka gano mana yadda abin ke tafiya ba yi. Na je na tadda shanu wallahi duk sun shiga gona duk sun ci cinye abin amfanin shinkafa. Shanu kuma? Wani irin shanu? Wallahi shanun hilani nan bayan mu. Waccan gona ta wata masara ko ta shinkafa? Ta shinkafa ta nan ba. Subhanallahi. Gaskiya me gari ka da irin abin ko? Gaskiya wannan wulakanci ne wannan fulani. Wata sabuwa. Wallahi wulakanci ne wannan gona. Wata sabuwa. Sai mutum ya je ya shuka shi su ce su mutu shanu su wuce. To wallahi wannan wulakancin ba za mu saurare shi ba. Dan ka shirya wallahi ba za mu bari. Gari kawai abin da ya kamata mu tashi dan ladi ya je ya nuna mana mu je ga gurin. Wannan wulakanci kamata ku je mu gani mu gani. Ina mutum ya zo ya shuka shi saboda rashin kyautawa. Yana ta adawa lafiya. To amin. Da annabi kullum da an yi sallah asuba nan take kama Hamida ke kama da kayan kari a nan taki ya ninka kuɗin ya huda ta ninka kuɗi nan muke zuwa mu yi ne da dan ladi a gonan nan kana kallo ko makaranta bai zuwa kawai yanzu shanu su cinye mini guri wallahi ba zan yadda ba da abin da za a yi a yi shi me gari kana kallo ai sarkin noma ai tunda da kuka zo wajen mu ko tunda kuka zo wajen mu to za mu nuna cewa mu masu girma ne a garin nan mun nuna mu masu girma ne ai ba za mu bari wannan abin ya tafi haka nan ba za mu ɗauki mataki ne akai yanzu zin da za a sarkin noma za mu je mu samu su wannan fulanin za mu yi magana da su cewa kun kawo ƙarar su wurin mu to daga nan in suka zo fada to za mu sara masu tara ta alatsi na uwan mai gada yanzu da ci magana mai gari yanzu da ci magana ka bari kawai dai a same ni fada to yanzu na dan ladi zo mu ci gida mu za a yi ka kwantar da hankalin kawai ku je gida ai ko abinci na kasa ci na je gida kawai Allah ta yi kwanyar biyar ba a sani noman nan in ba ku nomawa ma Allah ya tuba inda rayuwar nan ta koma dole sai an ma koma an ci hatsin ba ku noma ai haka nan zama da ba dan mu manoma muna noma hatsin nan ba sai ya gagara kan talaka ci ba ku noma na sani wallahi haka ne ko ne wallahi sai nan kula kasashen sai man gyada nan kula haka ne ba za a rage maka ba to mu haka muke tsamu gyara hatsin mu sai mun gyara su sannan muke hitowa mu sai amma mai gari a garin ku ko lokaci shanu su cinye mu to wallahi a dauki mataki ai za mu dauki mataki na gaskiya kansu mu na mataki sai da gari gaskiya dole fa mu zo mu dauki mummunan mataki kan waɗannan
tunda dama dai abin da muke so kenan ta faru, to tunda ta fara to yanzu makircin mu ya fara aiki kenan. ai in muka bari haka tana faruwa dama to mu za mu shiga a ciki ne, amma tunda irin haka ta fara shiga to yanzu za mu san yadda za mu yi mu abin kuskure mu ɗan yi kundiya dai. Ni wallahi wannan abun ba zai tsaya miki wannan abu. Da za a koda su bamu da aiki sai na zuwa gona. Zuwa ba ya zo ya tsaya tsaron gona kuma ko na zo shi kaga illa nan. Wallahi ba zan yi. Kawai ai kawai ma wallahi la yi in na ga yarinya. Da ƴaƴan hanyar suke wuce. Wuri zan samu makale in na ga ƴaƴansu da shanun da ƴaƴan wanda na samu sa'a na bugi. Wallahi ko ta nan sai mun fanshi. Na san ma baba ba ji zai hakan ma za a yi wallahi ta fida su je ta kuma wala ta kuma wala yawwa kaga wannan inuwai wallahi can zan je in fage